Yau za a yi ta gidan nan. Wai mara balla ne ka zo ko. Wallahi na zuwa ba. Wasu san dalilin ba. Za ka jira A ku zo ku zauna. Wai bari a da gefe nan ba. Zauna. Yawwa masha Allah. Kun zo lafiya? Lafiya kalwa ba. Daga gani bariki yayi kyau. Bariki ya shi. Bariki ta yi kyau. Lalla da an sha bariki. Kun sha gudu. Wai tun da ka sa kafa ka bar gidan nan. Shi ne gaba ɗaya muna ta fama da yunwa ba gaina gidan ya zama ba. Gaskiya na ga gidan ya tsaya. Wai. Ai na san za a ɗan jituku. Ya na ji a duniya garbi. Yanzu da me ka kawo min? Baba, na kawo maka gezina kala 10. Da me kuma? Sai kuma kuɗi da wani kasance da tabbata ni ma wani sako ba. So na zo da wani zai sai kuma jatin na zo mata da leshi sai kuma atamfa. Su atamfa ke ne, irin su leshin da suna son mu. Su atamfa. Yanzu dukkan su suna cikin nan. A sai dai baban samu matsala. Muna tafiya hanya shine barai suka tare mu. Da gezinan, da kuɗin, da atamfan duka sun kwace. Jakan kawai suka bin mu. Suzi, yanzu ka rasa wanda za ka yi wa ƙarya sai ubanka. Game over. Jakan ubanka ne. Ka rasa ni zaka mun tukuce da ƙani yanzu in ga kuɗi ya zo da yake da kai ɗan bantan buran uba da kai ba na tsini muka da kawai da ba. Ko tsaye ne ba. Ɗan wani ubanka. Sai kuma daga garin wani uban ke ne ya kawo ke. Ku bar gidan nan. Na ƙara kan ka gidan nan sai na ci ubanka. Ku bar gidan nan. Bar gidan nan. Bar gidan nan. Ku ƙara da kafan ku. Ke ba ina ubanki ya tsine muke da kafin ki bar gidan ke ma. Bar gidan nan. Kan gamba kofar gidan ko. Tasha nan. Dan ba tun muku na uba. Ku danna subscribe da kuma ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin comedies ɗinmu ba tare da an cire muku ko kobo a cikin wayarku ba.